Ku danna subscribe a M.fans Tv domin samun shirye-shiryenmu, ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai anta cikin wayoyinku. Kin san fa in ba ki ai babu ni. Ke ce fa muƙamuƙin zuciyata, ke ce ni, ke ce komai na ba. Ai in babu ke babu ni. Haba ke ma kin san yaushe. Ai da ni da ke mun zama ɗaya. Ai ba ke ma zan iya mutuwa. Wallahi mutu a kanki. Ai ba abun mamaki bane wannan. Mutu a kanki ba. Ba abun mamaki bane. Ai yanzu ko wani ne yana gurin nan yazo ce zai kashe ni a kanki. Wallahi yadda zan. San ma fa. Idan banza idan wofi. Assalamu alaikum. Ya yi. Barka ne. Dan tsaya ya kai. Hege makarecin banza makarecin wofi. Kamar ya makareci. Ka zo kana bushe ƴan jama'a. Zan mutu a kanki. Ba mutuwa za ka yi. Kakkare na mun hankali. Sai aka ce maka ba zan iya mutuwa a kanta ba. ka zo kana bushe mutane da ƙarya. Ke ce muƙamuƙin zuciya. Kai ka taɓa ji ne maka ƙarya? Ƙarya kake yi. Ƙarya. Za ka iya mutuwa a kanta. Wannan garanti ne babu shakka ko kwankwanto. Ko kwankwanto babu zan yi. Alƙiran ƙarya yake. Alhamdulillah, ni dan iska ina ne. Banza makarecin wofi. Kai ga ne kai ba ta ba.